Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a yau zan ba da sirrika ne kamar guda 30 a guri daya ko 20 ko 10 abin da ya sauka. To zan fara da sirrin mallaka insha Allah. Ana samun allo da tawada, samu ka samu tawada zafran, ba ka samu tawada zafran ba to sai ka amfani da kowace tawada. Za a rubuta bismillahir rahmanir rahim a buɗe komai da komai, manjayin nan guda 3 kenan. Sai a rubuta sunan wanda ake so, sai a wanke sai a sha. Ana rubuta shi ne ba adadi. Maganin mallaka ne wannan sosai insha Allah. Sannan kuma za mu tafi sirri na biyu. Ga wanda yake son farin jini zai a rubuta la haula wala quwwata, iyana la haula wala quwwata. Za a rubuta shi ma insha Allah kafa 41, sai a wanke sai a sha domin farin jini na ban mamaki insha Allah. To sannan kuma to jama'a, game da kuma kiran mutum, to ana samun musamman kiran mutum din shine kamar dawo da mace. Dawo da mace ana rubuta bismillahi sai a buɗe minjayen mi'arar farko, sai a buɗe hakuri, sai a sa sunan mace wadda ake so ta dawo ɗakinta, ko kuma wanda ya bar gida. Misali mutum ne ya bar gida, an yi ya dawo, mahaifansa sun yaƙi ya dawo, mana masu irin tafiya neman kuɗin nan su bar gida su ƙi dawowa gida gaba ɗaya. Don insha Allah an rubuta a takarda mata yassara, sai a yi laya sai a je ƙasar murhu sai a binne. Da izinin Allah da inda mutum yake zai dawo gida da gaggawa. Kuma mace aka yi mawa da aka wanda sirrin biyu yake yi, ko dai wa mutum wanda ya bar gida ya bar mahaifansa, gidansu ne ya bari, yawa, ko kuma ya zama cewa mace ce ake so a dawo da ita ɗakinta, to sai a rubuta, sai a yi laya sai a je a karami inda ake hura wuta kullum, sai a je a binne a sashi a can ƙasa saboda kar ya ƙone. Ya zama zafin wutan ne zan nuna taɓa shi insha Allah za ta dawo da gaggawa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Wannan gida mai tarin albarka ake da wani sirri na kwalli insha Allah. Ana neman tsutsa 5 rana 7, tsutsa goro 7 insha Allah, sai a gama su a dake insha Allah. Ko ba 7 bane aka samu abin da ya sawaka sai a dake a gama da kwalli insha Allah. Wannan kwalli ne sosai, yana da hadari sosai shi ma. Wani kwalli ne ana rubuta fa'in fa'u, ana rubuta kafa 3 ga farin kwalli wanda ba a nake ba, sai a nemo kwallon goruba kamar wannan kwallon na goruba, amma ba na goruba ba, na ka da suna abin nan giginya, kwallon giginya. Wannan kwallon giginya, amma shi wannan na mata ne, bangaren mata ne yake aiki, baya aiki ga namiji sai ga mace insha Allah. Wannan yana yi da karfi shi ma sosai. Ga wani sirri nan na istihara, ana rubuta bismillah, ana rubuta bismillah kafa 1, aka rubuta bismillah kafa 1 sai a samu biro a ɗan nannaɗe shi da tsumma, a raba shi kamar linki 2 sai a lullube, a juya bayan biron a lullube shi, sai a sa tsakanin bismillah ɗin nan
insha Allah sai a ja shi, sai a fidda shi. To in ka ja za ka gani biran ya shiga tsakanin tsumman nan. To insha Allah ko menene wannan abu zai yiwu da izinin Allah. In kuma har bai shiga ba to ba za a yi ba, ko an jima ana yi ba zai taɓa yiwuwa ba. Insha Allah wannan a jaraba shi a gani ko yanzu nan ma da ikon Allah daga bakin ɗan ƙaramin almajirin ku. Ana neman kwalli wanda ba a daka ba, farin kwalli, sai a je jeji. In aka je jeji ana neman aguwa, sai a dinga sa kwallin nan a ciyar kunne guda wannan farin nunan na zubowa, dinga cewa ya ke masoyiya ta, kalamai dai na soyayya haka za a dinga yi. Ni ne mai share miki kuka, ni ne menene. Sai ka lullube shi duka ko ina ya samu, sai ka zo ka aje shi gida, sai ya sha iska, sai ka dake shi. Insha Allah shi ma wannan kwalli yana da ƙarfi sosai. To kuma ga wani kwalli, wata mata dai ta tambaye ni, ta ce me yasa ba ni bada kwalli. To ga wani insha Allah, kamar wanda yake son zai yi mallaka ko mace ko namiji, wannan kwalli dai yana yi. Amma wancan wanda na ce mace to dole sai mace. Insha Allah ana samun farin kwalli a jeji da shi, a samu aguwa, a tsaga aguwa, a sa kwallin nan. Ranar lahadi sai a ɗaure. In aka ɗaure ba a sake zuwa wajen sai ranar wata lahadi, sai a ɗauko shi a je a kwancike shi ma a zo a daka shi ma na insha Allah yana yi sosai. Kuma ga wani kwalli shi ma insha Allah ana neman kwaɗo wanda ya mutu rairan yana kallon sama, za a ɗauko shi, sai a samu farin kwalli, sai a tsaga cikin shi, sai a sa kwallon nan, sai a je daji ko cikin gida ne ko daji a yi rami a binne shi. Za a yi kwana 3 ana fitsari a bisa wannan rami. Insha Allah shi ma wannan kwalli amma yana da haɗarin gaske. A gaskiya duk ya fi su zafi wannan kwalli, idan shi bi ta zai nema. Idan shi bi ta zai nema insha Allah. Mun fa ji tsoron Allah a kiyaye abinda malamai ne suka ba mu ke mai duwa su shugabanni. Wayannan sirka ne masu mahimmanci wanda jama'a ya kamata su amfana daga taskar masu asirai insha Allah. To ga wata tsaraba ta biyan bukata insha Allah ko wace iri, amma in san samu ne ranar Juma'a kamar wannan dare insha Allah. Aka tada iqama, aka yi sallah, aka karanta abin da ya sawara. Za a karanta alam nashara kafa 10. Da biyu za a karanta kafa 20. Da uku za a karanta kafa 30. Da biyu za a karanta kafa 40. Insha Allah haka ake yi da izinin Allah. To aka yi haka nan, za a zo a zamna, za a yi wuridin bismillah 40. Insha Allah. To bukata wannan kowace iri ce da izinin Allah za ta biya insha Allah daga bakin ɗan ƙaramin almajiri. To jama'a za ka samu turare ɗan 10, sai ka samu takarda, sai ka rubuta sunan bukatar da mutum kake so, sai ka shafa mata wannan turare alƙali 10, sai ka murza, sai ka ajiye ta a gefenka. Amma ɗakin da kake aiki ba za ka iya musu wannan. Bayan awa 3 sai ka ƙona ta. Ana faɗin bukata insha Allah, bukata za ta biya insha Allah. Assalamu Kuma wannan sirri da yadda ake jama'a a ringa jarraba sirrukan da za a bayar insha Allah.
insha Allah za mu saki fa'idoji haka. Ga mai fama da yawan ciwon jiki sai ya sassako faru ya zauka shi a cikin tukunyar ƙasa sai ya dinga sha, to insha Allah ya rabu da wannan ciwon jikin. Assalamu alaikum, ga wata ta gaba. Ga mai fama da ciwon kunne sai a samu 'ya'yan da maigi da citta guda 3 a niƙa su a dutse na mugurji din nan, sai a naɗe a cikin wani tsumma sai a ɗan jiƙa su sai a sa a kunne, insha Allah ciwon kunnen zai warke. Ga kuma mai fama da yawan ciwon awazu sai a samu sayan ɗunɗu sai a daka su sai a zuba ruwa da dama haka ya sha har kwana 5. Ba a san a ƙara ruwa, insha Allah zai rabu da nan ciwon har abada. Da mai fama da jiri sai ya samu 'ya'yan aduwa ya ƙone su ya shafa, to insha Allah ya rabu da wannan ciwon jiri din in Allah ya yarda. Fa'ida ta gaba ita ce ga wanda majina irin ta bayan nan ta hana shi sakat, to sai ya samu kanwa da hannu sai ya haɗa su ya dake su sai ya jiƙa su ya tace ya sha, to ya rinka sha insha Allah zuwa sati guda zai rabu da ita, zai kuma daram, zai ji lafiya lau komi noma. Ga wanda kunama yana da ba fa'ida ta gaba, to sai ya nemi sabon dawo sai ya ci shi, to nan take zai ji kunamar ta haɗu insha Allah. Mujarrabin ki.